abubuwa ne da ke faruwa yanzu gaba ɗaya sai dai godiya kuma a matsayin babu godiya sai dai cinuwa kai na rike Allah ba mu koma godiya mu gode mu a to yi wani mamancin gode gani yanzu na ina riba wani labari na gani wani zanda da babu sai ka san mu yanzu duniyar shegantaka duk wani jahili ne shedani ne shaƙi na zamani da ake turo mashi ta yanar gizo in muka ga dama mu tura mu madabal in kuma muka ga dama mu tura mu kai shi ko in ya ga dama ya tura mu kun kusa ni ina sanar dudu zan tura mu wala duwali shi kuma ya buga cita ya ga dama ya zama da ziru sarki ma kafa sun can ya abin ya zanna ballo ga Abdullahi shugaban da aka Musa su ta shu tarbu kake wallahi alazili in mun kyala wayan ga mutane ina hali wasal gaskiya kira wal biyan gwamnati wallahi sai mun haɗa mu mai martaba sarkin musulmi sa gaskiya ya kamata a gaya jama'an musulmi suna cewa yanzu wani tauran maradun jiya wani shi suna ne yana nan yana wucewa wani za a gane da kayan ba ma lokaci wani an ce bakai na bi wajen kalabi wadda mu ya sha duhu ana ce jifi na yana cikin tahiya yanzu a ɗan iska ba sa faɗo mana saboda namu iskancin alabu sinitin muke ba gaskiya ne na jahiliyyatul ula to a nan ɗaya ne alkanaga ya kamata tun da Allah ya yi albarkaci ka da gidan TV ku ci gaba da tura saƙonni yanzu wannan dan maradin da ya tau Allah shi kaɗo shi muna wa gama dan ya ganzo na kawo ita wa majalisa sunan ta Darul Bukka'u wuri ne wanda mutane ka kawo koke-koken su saboda mu kuma mu ba wai kuka mun kai kowa ba kuka mun kai ba in kun yi kuka ana kuka sai mu koka gaba ɗaya kuka mu Allah wallahi bayan miyar kuka ne da abincin da aka yi daga kuka salamu alaikum alaikum salam kamar wanda kake magana ai shi wanga wai baka yi kallon fata wajen fara ba na shi shekara ko ta wuce ka ga intila'in da ya wada mazan faru lokacin da ke ake bani yana mulki zuwan belma waya da yanzu baka ji shugaban biyu ba an tashi sassaye to wallahi mai girma wannan shi ya kaza ka gane ka in kana a barin ana magana teburin mai shayi kana daukar ta kana shiga ta kan ita wallahi ba daga cin kadan mara bari ganin mai garin ku abban wannan wallahi billahi in kai abu siki ko kai dan maliki wallahi in kai gaskiya wai ba ga da duk duniya ka yi ba ƙaryan da suke da zala wallahi yana ɗan iza kowa ga dalilin talakawa ya lalma wallahi ya iza shi ya iza shi sarkin kaya ma yana hada ma adwa ya haure ga bala'i